Welcome to the Kannywood Reporter. If you are new here, make sure that you subscribe to our YouTube channel and visit our website at www.kannywoodreporter.com. Sai ki fara murna tun yanzu. Sai da kanki mace mai ilimin addini, mai tarbiya, ka kamun kai ga kunya kuma. Ke umma idan na ce zan lissafa miki ɗabi'unta da tarbiyarta, to za mu kwana a nan ban gama ba. Ni mai rana ga ta kaina. Wannan fa shine wato ba sabon ba. Yanzu saboda Allah Anwar in ba rashin kunya ba, ka rasa wanda zaka nufa da wannan zancen kai sabuwar budurwa sai ni mahaifiyarka. Ka rasa wanda zaka ga yawo kaga sai ni wato saboda ka mai da ni kakarka ko? Yaya ni dai zan rinka raka ka zance. Na faɗa kalamai sai ka maimaita mata. A kin ji yarinya umma, wani za ta koya wa zance. Ke kin isa ki koya min zance? Sosai ba. Ai ba mamaki aka ce raƙumi a kura tandu. Su suna da samari kuma suna ɗan yin zancen su. Kai fa. Wallahi yaya idan ka je da ni wajenta zan gaya maka kalamai masu sanyaya zukatan masoya wanda za su fito daga baki na su sauka a kunnanta. Wallahi yaya da ni namiji ne ko? Da in ka kuskura ka je da ni ko? Da ka barar da soyayyarka. Bakin kwace take. Shi yafi komai sauki. Sai kuma Allah ya yi ki mace. Sai ki hakura.